to ba abin da zan iya cewa sai dai in ce kai ban san ma irin gobe da wannan walima ce aka shirya saboda ni saboda kyautar moto da fatila din da mijinta Shatima suka mu ba abin da zan ce ba da shagon nan na dinki gaskiya ni nuna mu amma abin ya ban mamaki gaskiya ba abin da zan ce sai dai in ce ubangiji Allah ya ba ni iko kyautata muku ne Allah ya ba mu da zan iya cewa Allah ya saka muku da alheri Allah ya saka da alheri Allah ya saka da alheri ba abin da zan iya cewa dan abin ya ban mamaki ni ban yi zaton haka ba a ce an shirya ma walima saboda an ba kyautan abu to ai ba karamin abu arziki ba ne zama da mutane shine arziki wallahi na gode Allah ya bar zumunci a radu ba zai yi nasara ba